fahimci wannan. Allah ya mana taimako. Na abinda za ka lura da shi a nan kuskuren ku ne tun farko. Ka ba da jinginan fili kila lokacin bai wuce 10,000 ba. Yanzu ka ce ban uku da yawa nan ma ba za su gane mai ban uku. Ka yi yaran da za mu gani. Ganin gaskiya ke yau. Don filin a lokacin da ka bayar naira 10,000 yanzu kuma filin ya kai naira 500,000 misali. Kun ga kuɗin ya ninninku. To ya za a yi da shi? Tun farko kuskuren shi ne me yasa ba ku sanya ma wannan abin naku ajali ba, ila ajalin musamman. Wannan shi ne abin da za a lura da shi. In za ka ba da bashi, shari'a ya ce sai an sanya ajali. Kuma asalin hikiman saukan ayin kenan. Ba wai da ba a ba da bashi ba ne, ana bayarwa. Amma me sukan bar bashin abu ne? Da manzan Allah ya zo Madina ya tadda su a haka sai ya ce ku daina don yana da haɗari. Duk in za ka bayar da bashi a sanya ma wannan bashin lokaci. Zan baka bashi, za ka bani jingina zuwa nan da wata 5 ko wata 6 ko shekara 1. Har annabi ya kwatanta musu suka ce suna yin shekara 2 ko shekara 3. Ya ce ku sa ka'ida, ku sa lokaci. Wadda ka in lokacin ya yi kai kuma ba an ce ka ci gaba da rike kayan ne haka nan ba, sai ka kai mai shari'a. Sau da haka a nan da kai da kake rike da kayan shekara da shekaru da shi da ya rike bai biya ka wannan kudin ba, duka kun yi kuskure. Wadda ka shari'a ita ce za ta warware. Malamai za su zauna su duba a shari'a ta sai su ce ga abin da ya kamata, sai alkali ya zartar muku a tsakanin. Allah ya mana taimako. Wannan ba ka daga mutum. Ina magana a kan an ba da aro ne, wani ya karɓi aron kaya, wani ya karɓi aron na abinci ne. Aro ba jingina ba. Aro. Na haka zai karɓi aro sai ya ɗauka kuma sai ba wani kuma aro. Wancan da aka ba aron sai ya ganganci sai ya ce. Sai abin ya halaka. Shi da haka hukuncin shi wannan kayan da shi ne kayan cin farko. Malam nan yana cewa misali an ba da aron kaya ba jingina ba, shi kuma wanda aka ba aro sai ya ɗauka ya ba wani aro, sai ya ganganci kaya ya salwanta. Yanzu nan kunga an samu matsala guda biyu. An baka aro ka ba da aro, wannan in kaya ya salwanta a haka sai ka biya. Saboda ba a ce aka ba da aron kayan da aka baka aro ba. Kila kun fahimci wannan shari'a ba za ta karɓa. Dole ne ka biya wannan kaya saboda da aka baka kai ka bawa. Hakanan ko da aka baka kai ne kai ganganci kayan nan ya sarwanta sai ka biya. Ina fata mun bayyana duk kaya da ya sarwanta ta sanadiyyar ganganci to sai an biya. Ko da ko amintacce ne aka ba wannan kaya yayin gangancin sarwantar da shi, ballantana ka kuma ɗauka ka ba wani shi kuma ya je ya yi gangancin salwantar da wannan kaya, sai an biya wannan kaya. Ka'ida ke. Amma idan kaddara ne ya samu kaya ba a mai da shi kan wanda ya zama ya ba da ainihin jingina, sai zanto cewa an dora da shi wahala. Saboda ita shari'a tana adalci cikin al'amura. Kila kun fahimci wannan. Bayan da za a yi lokacin da kake neman taimako ya taimake ka, yanzu kuma da kaddara ya faru ka ce kai ba wanka dole sai ya biya. Ba a kallon abin ta irin wannan fuskaci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaici. Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashin ku ya amince da sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu, lalle wanda aka bashi kayan nan to ya mayar da wannan amana, wal yattaqillaha rabba, lalle ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinsa, ya kiyaye ya sani cewa Allah madaukakin sarki yana sane da abin da yake aikatawa. Ya jama'a, wani matsala ya faru a jiya, bara ma ya taɓa faruwa a kan wani. Jiya da muka yi magana nake cewa babban matsalar mu shine rashin jin tsoron Allah da amana. Wallahi wani bawan Allah da ya ji wannan karatun sai ya turo mun wani clip
na wani pastor mutumin Ghana yana magana kan rashin amana da ke cikin Kiristoci. Har yake cewa sun taɓa tattaunawa da wani bawan Allah cikin manyan 'yan kasuwan Ghana, sai yake challenging nashi, me yasa ba kwa kafa kasuwanci a Ghana saboda talakawan Ghana su amfana? Ya ce kawai sai ya kalle ni ya dariya, sai ya ce ai waɗannan talakawan da kake kallon su suna neman abinci, suna neman ka taimake su, kana ɗauko shi ka ajiye shi a inda kuɗi yake gintawa, shi zai karya ka saboda babu amana. Ya ce kai 'yan kasuwa sun koma ba ruwansu da wani certificate ɗinka, ka je ka yi economics, ka je ka yi business admin, ka je ka yi kaza, duk ba ruwansu da wannan. Sun koma kawai wane ne mai amana, waye mai amana. Ya ce 'yan kasuwa a lokaci guda za su kafa kamfanoni iri daban-daban, su ɗauki wannan su ba mutanensu, su ɗauki wancan su ba wanda ba nasu ba. Ya ce abin mamaki waɗancan waɗanda ba na kusa da su bane sai ka ga sun riƙe wannan dukiyar da kyau, ta bunƙasa ta haɓaka a daidai lokacin da na kusa da kai kuma shi ke neman karya ta ya ainihin lalata dukiya. Wannan abin da ya faru ke ya jama'a. Wannan matsalar so uku ne karo da shi. Karan farko bara da muka yi tafsiri ƙarƙashin ayan da Allah madaukakin sarki yake faɗin aminci na musulmi. Wa min ahlil kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qaim. Lokacin da ke cewa rashin amana an san shi a wurin Yahudawa, amma yanzu ya rabu da Yahudawa ya dawo jikin musulmi. Wallahi haka mutane suka yi ta faɗi, wani sai dinga baka labarin abin da ya shafe shi, cewa ai kaza da kaza lokaci kaza wani ya kaza. Wallahi haka ne ta samun kira ana jaddada wannan matsala. To jiya ma abin da ya faru kenan, bayan wanda ya turo clip wurin mutum uku sun ji karatun nan online, sun kira ni sun ce wallahi abin da ke faruwa kenan. Wanda kake tausayi kake ganin na kusa da kai ne ya kamata ka taimake shi, in ka ɗauki dukiya ka bashi shi zai lalata wannan dukiya. Amma na nesa da kai kuma kana ɗaukar dukiyar ka bashi, to shi zai fi kowa kula da wannan dukiya. Abin da ke faruwa ke. Ya jama'a, kamar yadda na faɗa je ina jaddada, wallahi ba za mu fita cikin matsala ba matuƙar amana ba ta dawo cikin zuciyar mu. Ku kalli duk ayoyin da suke magana akan kasuwanci da juya dukiya da komi, a ƙarshe sai ka da Allah yana cewa ku ji tsoron Allah. Ku kalla nan Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Saboda matukan babu jin tsoron Allah a cikin zukata na mutane, wallahi duk yadda aka kai a sami abin da ake so da dukiya ba za a samu. Wani da gangar saboda rashin jin tsoron Allah zai lalata dukiya, saboda ya san babu yadda za a iya kama shi akan cewa shine wannan laifi. Amma ka manta Allah na ganin ka manta inna rabbaka labil mirsad, ubangijin ka yana nan zai tsaye da kai kuma zai maka tambaya dangane da ainihin abin da ya shafi dukiya. Wannan shine matsalar da muke ciki, kuma ya jama'a in ba mu gyara wannan matsalar ba, gaskiya muna da aiki babba a cikin rashin amana da ke tsakani. Har wannan pastor yake cewa abin mamaki za su ɗauko indiyawa waɗanda suke bautan sa, ya ce sai su kiyaye dukiya, amma musulmi da kiristoci wanda suke karanta ƙur'ani da bible su ba sa iya kiyaye wannan dukiya. Ya ce da wanda ne saboda zukata sun lalace. Don haka kiyayya da kuma haifar da matsala mu ne muke haifar ma kanmu da kanmu, ba wai wani ne yake haifar mana. Matakar ba mu gyara ba kuma babu inda za mu ci. Allah ya shiryatar da mu. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala taktumu shahada. Allah ya ce kar ku koye shaida da kuka sani. Maka bai da na faɗa a jiya, in an neme ka shaida wajibi ne kai. In ba za ka yi shaidar nan ba to ka faɗi dalilin da yasa ba za ka yi. Ka faɗi illa da yasa kake kallon cewa bai kamata a yi wannan alaƙar ba, saboda shi mai dukiyan kada ya cutu. Ya kamata mu fahimci addinin musulunci yana kallon dukiya a matsayin abin amfanin kowa, ba wai na shi mai kuɗin shi kadai ba.
fahimci wannan domin in dukiya ta zo za ga mutum ɗaya bai sai amfana da ita haka ne dole sai ya buƙaci mutane yanzu mutum ya gina ƙaton gida yana da buƙatar masu share gida yana da buƙatar masu girka abinci yana da buƙatar direban shi yana da buƙatar wani yana da buƙatar duk waɗannan za su ci abinci a jikin shi saboda wannan dukiyar da yake da shi shi yasa addinin musulunci bai yarda a yi asarar dukiya haka kawai ba in kai ma ka yi laifi ka daina ganin cewa ai kudin ka ne ai kudi na ne bari in yi abin da ga dama ba zai yi ba Allah ya ce wala tubaddir tabdira kada ku yi man almubazzaranci walladina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu wa kana baina dhalika qawama Allah ya ce daga cikin sifan mu'mine na kwarai su duk lokacin da suka tashi mu'amala da dukiya to lam yusrifu ba sa banna wa lam yaqtu kuma ba sa rowa wa kana baina dhalika qawama suna tsayawa a tsakanin haka tabi fi ma ataka Allahu daral akhirah la tansa nasibaka min ad-dunya haka ake so idan Allah ya baka dukiya ka kasa shi yadda al'umma za su amfana kai ma ya zanto ka amfana da shi man yaktumha fa innahu athimu qalbu duk wanda ya koye sheda to lalle yayi wa Allah madaukakin sarki laifi shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin in yakuna ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima Allah ya ce wala tattabi'il hawa wa in talu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira duk abinda kuke Allah yana sanar da shi haka zaka ba da shi da ka bayar tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala la taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimul qalbu lalle zuciyar shi ta zanto lalatacciya Allah shi kare mu daga lalacewar zuciya Allahu bima ta'maluna alim Allah madaukakin sarki masani ne dangane da abinda kuka kasance kuna aikatawa lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi dukkanin abin da ke sammai da kasai mallakin Allah ne subhanahu wata'ala yana sane da shi kuma yana ainihin iko da shi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah in kun bayyanar da abin da ke zukatan ku ko kun boye Allah madaukakin sarki yana sane da shi kuma zai yi muku hisabi dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa kamar yadda Allah ya faɗa wani ayat qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah ko ku bayyana ko ku boye Allah yana sanar da shi wa sirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur shi yasa lokacin da wannan aya ta sauka cewa Allah madaukakin sarki yana sane da abin da ke zukatan bayi kuma zai yi musu hisabi a kansa wannan sai ya tada hankalin sahabbai matukan tada hankali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune sai ga sahabbai sun zo wurinsa suka ainihin zauna suka kewaye shi suka ce ya rasulullah ya manzon Allah an dora mana ayyuka waɗanda za mu iya kaman sallah kaman azumi kaman bayar da zakka jihadi sadaka biyayya ga iyaye duk waɗannan ayyuka ne wanda za mu iya amma abin da ke cikin zukatanmu ya fi ƙarfinmu ba za mu iya iko da shi gashi kuma Allah ya ce yuhasibukum bihillah Allah madaukakin sarki zai ainihin muku hisabi dangane da abin da kuka kasance kuka sanya shi a cikin zuci don haka wannan ba za su iya ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya musu tsawa yace aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum shin kuna son ku faɗi irin abinda waɗanda suka gabace ku cikin ahlul kitabi suka faɗa ne sami'na wa asaina mun ji kuma ba za mu yi aiki da shi ba abinda kuke so ku faɗa kenan manzo Allah ya musu tsawa yace bal qulu sami'na wa ata'na yace ku ce mun ji kuma za mu yi biyayya iyakan abinda Allah ya ba mu iko za mu kiyaye saboda ita zuciya baka da iko da ita za ta dinga tunano abubuwa daban-daban haka ko sai kai tunanin wani mugun abu wani lokaci yasa aka ce sai kai dinga isti'ara kana azkar kana koran shedanin da ke jeho maka irin wannan mugun abu a cikin ainihin zuciyarka da haka annabi ya ce kada ku yi haka
ku faɗi sami'na wa ata'na, ku ce ya ubangiji mun ji kuma mun amince kuma za mu yi biyayya dangane da abinda ainihin kai umarni da shi. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, sarki ya tabbata gare ka, kai ne mai gafara dangane da abinda yake cikin zukatanmu, sannan kuma makoma gare ka ya ubangiji. Wannan shine abinda manzon Allah ya umarce su. Falamma aqarru biha alqawl, lokacin da sahabban annabi suka tabbatar da wannan zancen, suka ce mun ji mun amince kuma gafaranka muke nema ya ubangiji, sai Allah ya saukar da amanar rasul. Karanta mana amanar rasul. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله يجي آمن الرسول منزو ياي إيماني بما أنزل إليه قابين دا أكا سوكر زوا غريشي من ربه دا قولون أبنجدنسا والمؤمنون ثم مؤمنين سني إيماني واو أنا عطفني على الرسول ذاك آمن الرسول والمؤمنون بما أنزل إليهم من ربهم كل آمن بالله kowane ɗaya daga cikinsu ma'ana ɓangaren manzo da kuma muminai amana billahi ya yi imani da Allah wa mala'ikatihi da mala'ikunsa wa kutubihi da littafan da Allah ya saukar wa rusulihi da manzanni da Allah maɗaukakin sarki ya aiko la nufarriqu baina ahadin min rusuli suna faɗin cewa mu ba ma bambance wani daga cikin ainihin manzanni wadda Allah maɗaukakin sarki ya aiko duk mun yarda da su kuma mun yi imani da su wa qalu har suna faɗin sami'na wa ata'na mun ji abinda Allah ya faɗa kuma mun yi biyayya ga abinda Allah ya umarni da shi ghufranaka gafaranka muke nema ya ubangiji rabbana ya kai ubangijinmu wa ilaikal masir sannan kuma makoma zuwa gare ka yake. Wannan aya yana tabbatar da imanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce kun ga anan saboda daraja na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasa lokacin da za a yi magana a kansu sai aka gwama manzan Allah a ciki saboda dama shi manzan Allah ya imani amma ana so a nuna cewa imaninsu na da ƙarfi kuma imaninsu da biyayyarsu ga Allah maɗaukakin sarki yana da ƙarfi sai aka gwama na manzan Allah don ya karfafa nasu. Ina fata mun fahimci wannan ke nuna daraja kima da matsayi na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai aya da ta irin wannan a suratul tauba Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi sai ya ce wal muhajirin wal ansar. Allah ya yafe mu manzan Allah da muhajirai da al ansar. Ai manzo Allah bai yi laifi ba amma su ne ake son a yafe musu da aka tashi yafiyar sai aka ce to tun daga shugabansu
zuwa kansu da an yafe musu. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Dan haka wannan ke nuna daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma cikan imanin su da kuma gasgatawansu da umarnin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora ma rai sai abin da za ta iya. Shi yasa wancan doka da aka ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya goge wannan hukuncin da wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora ma rai sai abin da za ta iya. Wannan shine fahimtar Abdullahi dan Abbas cewa wannan aya an shafe hukuncinta, cewa abinda ke zuciyarka za a kama ka da shi, ba za a kama ka. Shi yasa ya tabbata a hadisi na Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin za a tuhume mu da abinda zukatan mu ke tunaninsa, ke kaito sa? Sai annabi ya ce a, sai dai idan kun furta ko kuma kun yi aiki. Amma abinda zuciya ya kudurta kawai a hukunta ka da shi, ba za a yi maka wannan hukuncin ba, sai dai idan mutum ya furta wannan abin, to sai a kama shi da laifin furtawa, ko kuma ya je ya aikata abinda zuciyar take raya masa. Kamar yadda Allah ya ba mu labari kisan dan annabi Adam alaihi salam, wa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta raya masa ya je kashe dan uwansa, faqatalahu sai ya je kashe. Kun ga yanzu ya kama shi da laifin kashewa ba da mai tunanin ba. Saboda haka in zuciya ta yi tunanin mugun abu baka aiwatar ba, za a kama ka da laifi. Amma in ka batta tana yawan yi, to wata rana za ka aikata ma baka sani. Shi yasa da zaran ta tuna maka wani mugun abu ko ta kawo maka wani mugun abu, to yi marmaza ya zamto cewa ka kawar da wannan abin ta hanyar ambatar sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora ma rai sai abinda za ta iya, da har ma kasabat, abinda duk ta aikata na alkhairi nata, walahu wa alaiha maktasabat. Hakanan duk abinda ta je ta dauko na laifi yana wuyanta. Kowace rai, kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai za ta dauki nauyin abinda ta aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wannan shine ka'ida a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa abin da ya aikata shine zai gani na sakamako a wurin Allah madaukakin sarki. Rabbana, dan haka ga addu'a, sai wannan sura ta karantar da mu yadda ya kamata mu rinka addu'a ga abin da yafi karfin mu. Duk abin da yafi karfin ka, to ka tasa shi da addu'a. Wallahi zaka ga Allah ya kawo shi cikin sauki. Yasa ka lura da kyau, duk wata damuwa da ake da ita, to za ga cewa manzo Allah ya karantar da mu wani addu'a da zaka bi ka warware wannan damuwa. Kawai ba mu cika damuwa da azkar ba da kuma addu'o'i. Wallahi ya jama'a, Allah madaukakin sarki yana faɗin kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a. Ba din yawan addu'an ku ba, da Allah madaukakin sarki ba ruwan shi da ku, ko kallon kuma ba zai yi. Amma yawan addu'a da yawan roƙon Allah shine abinda Allah yake so. Domin shi dan adam in ka matsa mishi da roƙo, shi sai ku bata. Amma shi Allah madaukakin sarki lokacin da ka matsa mai da roƙo, da lokacin da yake ƙara sanka, a lokacin da yake ƙara kusanto ka. Shi yasa in ka ga al'amura sun tuɗe, to daga sakacin ka ne, ka rage yawan addu'a. Da an yi sallah bugun ka fita, ko ba haka bane? Ba za ka zauna kai azkar, ba za ka tashi cikin dare ka zauna kai minti 10, minti 15, minti 20 kana roƙon Allah madaukakin sarki bukatunka. Duk waɗannan su ne abin da muka yi sakaci da su. Ba za ka zauna ka karanta Qur'ani, in ka gama ka rufe ka ɗaga hannu ka roƙi Allah madaukakin sarki bukatunka. Waɗannan su ne abin da ake bukata ya jama'a. In mun zo shan ruwa don mun kosa, kai wallahi yau an shaƙi shi, ba ni ruwan nan kai ta ɗirka ruwa, maka tsaya ka yi addu'a. Lokaci na karɓar addu'a. Ruwan sama ya sauka irin ni'iman jiya, ko ba haka ba? Gashi ƙarshen yini ana gab da shan ruwa, gashi cikin Ramadana, lokaci na karɓar addu'a ya jama'a. Nan da nan sai ka gaya wa Allah duk bukatunka. Kuma daga cikin abin da kan sa a karɓe bukatanka shine in kana sa bukatan mutane. Ba wai na kan kawai kake so ba. A'a, na farko kai gabatar da salati ga annabi, sannan ka kira sunayen Allah madaukakin sarki,
walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka roki bukatan al'umma sannan sai ka kawo bukatunka ka sai in duk muna yin wannan za ku ga cikin kankanin lokaci Allah ya yaye mu kowa matsalarsa sannan damuwan ƙasar nan tunda kowa in ya tashi addu'a zai faɗa sai ga Allah ya yaye cikin sauki abinda muke ganin ba zai yiwu ba da zai ka ji wani ai gyaran Najeriya ba za ta yiwu ba saboda kai ne ka sa za ka gyara Najeriya ya sa ba za ta yiwu ba amma waye mai gyara wallahi za ta yi tunda shi ne mai gyara ina fata mun fahimci wannan ya za a yi a gyara shine mu bi shi mu kuma dage da roƙonsa wallahi sai ga Allah ya kawo gyara cikin sauki ta inda ma ba mu yi tsammani ba kullum mu ne muke sa tsammanin ga inda gyaran zai fito ga ta inda muke son mu samu abu to sai ya zama shi kuma kila Allah ba ta nan ya tsara ba zaka da zaran kayi felin sai ka fara tunanin ai shikenan kawai yanzu kawai kayi losing hope gaba daya to ba haka al'amarin yake ba ku bar ma me yi shi yayi kawai me ake so shine ku yawaita roƙonsa ku yawaita roƙonsa subhanahu wata'ala da haka sai ya karantar da mu addu'o'i a wannan gaba Allah madaukakin sarki ya ce ku rinka faɗin wannan addu'a rabbana ya ubangiji mu la tu'akhidna kar ka kama mu in nasina aw akhtana in mun manta ba mu aikata wani abin da ya kamata mu aikata ba ko kuma mun yi kuskure ya kamata mu yi shi ta yanayi kaza ba ta nan muka yi ba sai muka yi ta wani yanayin daban alkhata kenan ka so ka yi mai kyau sai ka kuskure ka yi ba mai kyau lokacin da za ka aikata zuciyanka mai kyau kuma abinda kake hari mai kyau to amma da ka je yi sai baka yi shi yadda ya kamata to irin wannan sai ka roki Allah da ya yafe maka kuma ya ainihin gafarta maka Allah ka gafarta mana rabbana ya ubangijinmu wala tahmil alaina isra karka dora mana nauyi da ayyuka na laifi na ayyuka na ibada kama hamaltahu ala alladhina min qablina kamar yadda ka dora ma al'umman da suka gabace mu sai suka kasa sai ka tuhume su da wannan laifi da ya ubangiji kada kai mana irin wani duk wani ibada da za ka dora mana ka dora mana daidai abin da za mu iya ba tare da mun galabaita mun wahala mun shiga cikin ainihin kunci ba daga nan sai Allah ya ce rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi ya ubangiji karka ranka dora mana abin da ba za mu iya yin shi ba ba mu da karfin daukar sa wa'fu anna ya Allah kai mana afuwa kai mana rangwame waghfir lana ya Allah ka gafarta mana warhamna ya Allah ka ainihin tausaya mana anta maulana ya ubangijin mu kai ne majibincin al'amari fansurna ala alqawmil kafirin ka taimake mu ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai ya jama'a wannan addu'a me bai kunsa ba yanzu mun rike wannan addu'a akwai abin da zai gagare mu yasa yana da muhimmanci mu rinka kula da irin wannan addu'o'i din shi yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka nuna mana muhimmanci da fa'idoji da alkhairin da waɗannan ayoyin guda biyu suke dauke da shi amanar rasulu da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ainihin al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Abdullahi dan Mas'udin Allah ya kara masa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man qara'a bil ayataini min akhir suratul baqara duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu na ƙarshen suratul baqara fi lailatin a cikin dare kafatahu sun wadatar da shi yasa kakka yadda ka kwanta bacci ba tare da ka karanta amanar rasulu ba zuwa ƙarshe wannan kowa ya haddace duk an koya ma yara kafin su kwanta a ce duk su karanta waɗannan ayoyi domin za su wadatar da mu daga dukkanin wani matsala Allah maɗaukakin sarki ya ainihin taimake mu baki ɗaya sai mu ƙara da hadisi guda ɗaya saboda yanayin lokaci hadisin Abi Dharr al-Ghifari Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce utitu khawatima suratul baqara an bani ayoyi guda biyu wadda suka cike suratul baqara da shi min kanzin tahta al'arshi yana cikin wani taska na alkhairi wadda Allah madaukakin sarki ya kimshe shi a ƙarƙashin al'arshinsa
lam yuqhunna nabiyyun qabli, annabi yace ba a ba wani annabi irin wannan alkhairin ba gabanina. Da haka ni ne na samu wannan alkhairi, al'umma na kuma suka samu wannan alkhairi. Yanzu a ce kai sakaci da shi, saboda haka kowa ya kula da karanta amana rasulu da daddare, ka kula da karanta shi da safe, ka kula da addu'o'i a cikin al'amura baki daya, da fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Ma saboda zuwan lokaci za mu kwana a nan in Allah ya so ya yarda. Abinda muka karanta na daidai Allah ba mu ladansa, wannan muka kuskure muna fatan Allah shi gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Kuma a yau cikin yardan Allah gashi mun kammala suratul baqara. Sai gobe Allah ya kai mu za mu tashi suratul ali imran ko kuma suratul baqara babban sura ce, ita ce surar da ta fi kowace girma a Qur'ani. Abdullahi dan Umar lokacin da ya haddace suratul baqara sai da yi walima, ba dan azumi bane da sai mun yi walima. Kila kun bayyana wannan, amma dai saboda azumi ne, saboda kullum ana yin walima da azumi, dan abinda muke ci da shan ruwa ai walima ne. Saboda haka kowa yau nauyin da ke kanka to ka kara ma iyalanka wani abin daɗi, ka ce musu yau mun sauke sura mai daɗi a cikin alƙur'ani mai girma. Saboda haka ga ƙari da ne muku na falala na Allah maɗaukakin sarki. Ko ba komi waɗannan ayoyi guda biyun da muka ji alkhairansu ai sai ishe mu alkhairi ko. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako, ya karɓa mana ayyukanmu, ya ji kan magabatanmu, ya sanya suna kyakkyawan matsayi. Ya ubangiji ka sanya kabarrukansu ya zama dausayin aljanna, raba su da azaban wuta a cikin kabari, raba su da azaban wuta ranar tashin alkiyama. Ya ubangiji sauran iyaye da suke da rai Allah maɗaukakin sarki ka kare su da lafiya. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu ci amfanin rayuwa da su, ka sanya rayuwarsu ya zama alkhairi da albarka a gare mu. Ya Allah muna roƙo